kuɗin ɗakin nan na shekara ɗaya. Ya ma yi duk sanda ka zo muna maraba da kai, in ma wani ne ya zo muna maraba da shi. Ko ba haka bane ƙawata? Kwarai da gaske. To ai Alhaji ya riga ya gama mun komai. Dan ba dan shi ba dole yau na tattara na bar hotel ɗin kuma ban san ina zan je ba. Ai kin fi ƙarfin komai a wajen Hanifa. Amma ke ma dai zaki tura kayan ki dawo nan gaba ki da ko Zubaida? Amma kaga wannan rabin ita ba wannan tsoron tsohuwar ta take. Kai. Kuma dai yaya dai abinda nake so da ke ya kamata ki san yadda ki da tsohuwar nan domin ni so nake yanzu ma za mu tafiya. Akwai abokina Alhaji Bala da shi za mu tafiya. Ai duk sanda tafiyan ya zama ready kawai ka faɗa min zan je. Ni dai